aikin su ga gora ga da ya shaye da su wasu Okay, come. Let's fire on. shirya mana Okay. State of crime and criminal activities. Acting on credible intelligence, the head of anti-vandal, CSC Musa Adam Usman, FWC, directed the special anti-vandal team to intensify patrol and monitor the critical national asset and infrastructure. On Monday, 10th of June 2024 at about 300 hours, the team, while on routine patrol, successfully apprehended a suspect, Mu'aruf Yusuf, age 26 years, from Hukumar Civil Defense take afuwa. Ina muku maraba da zuwa hedikwatar Hukumar Civil Defense da ke nan birnin Katsina na jihar Katsina, inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan hukuma ta samu wurin kawar da ayyukan bata gari a duka faɗin jihar nan. Biyo bayan bayanan sirri, shugaban ɓangaren yaƙi da hana fasa da lalata kayayyakin al'umma da na ɗaiɗaikun mutane, wato CSC Musa Adam Usman FWC, ya ba da umarni ga wata tawaga ta musamman da ta ƙara santiri da kai kawo da sa ido domin ganin an kawar da wannan mummunar ɗabi'a ta lalata kayayyaki na al'umma da kuma na ɗaiɗaikun jama'a. A inda hukumar wannan tawaga ranar litinin 10 ga watan 6 2024 ta yi nasarar kama wannan wanda ake zargi, Ma'aruf Yusuf dan kimanin shekara 26, wanda ya fito daga unguwar Makudawa da ke nan cikin birnin Katsina ta jihar Katsina. A lokacin da wannan tawaga ta nuho wurin, shi Ma'aruf da shi da abokan shi su uku, da wani wanda ake kira Aliyu wanda aka fi sani da Cakal, da kuma wani wanda ake kira da Haduwa, su sai suka gudu kafin tawagar ta da ci musu, a inda tawagar ta yi nasarar damƙe shi Ma'aruf Yusuf a yayin da suka ballo waɗannan wayoyi da kuke gani na wannan fitilu na gefen tituna na wutar lantarki. A yayin da suke ƙoƙarin su yi nasarar kama shi, sai ya fido ita wannan wuka ya dinga fuskantar su jami'ai wanda suka kawo wannan samame da niyyar ya ci masu ya fasa su, inda Allah ya bada nasara, suka nuna jajircewa da kwarewa ta sanin makama aiki, suka yi hikimomi, suka yi nasara, suka kama shi. Yayin da ake gudanar da bincike, shi wanda ake zargi ya ansa laifinsa, inda ya yi bayani kamar haka cewa a ranar litinin 10 ga watan 6 2024 da shi da Aliyu wanda aka fi sani da Cakal da kuma Hawadawa sun je wurin kimanin karfe 3 na dare a maganganun Makudawa, inda suka tona wannan waya da kuke gani, wanda bayan sun tono ta sun yi amfani da diga da shovel da kuma sanda suka tono ta. Bayan sun tono ta suna cikin kokarin su tattara, sai ga jami'ai suka zo, wanda biyu daga cikin suka gudu, shi kuma aka kama shi. Sannan kuma ya ma hukuma bayani cewa a ranar kwana 10 da suka wuce kafin wannan rana, sun je wannan wuri sun ciri wannan waya, inda suka saida ma wani wanda ake kira da Malam Ali, suka saida mai adadin awon da ya kai kilo 8 akan kimanin 8,000 kowane kilo. Sannan kuma bayan kwana 3 da wannan aika da suka yi, sun ƙara dawowa, suka ƙara cirar wannan waya a daidai wannan wuri, suka je suka saida ma wani wanda ake kira da Ali Buda dan kimanin wanda suka saida mai kimanin kilo
15 akan 7,500 akan kowane kilo. Abubuwan da aka samu daga hannunsu sun hada da akwai wuka guda ɗaya wadda ake kira da daga, sannan akwai adda, sannan akwai ainihin gora, sannan akwai diga, sannan kuma sai wannan electric cable da suka tuno. Amma dai yanzu za ku ji daga bakin shi Ma'aruf ga ka a ofishin hedikwatar hukumar civil defense da ke nan jihar Katsina. Me ya faru, kai mana bayani? wai ga kaka jiya abin da ya faru ranar monday da uku na dare mun je bakin makamari muna tuna waya jami'an tsaro sai to aiki suka tada mu suka kama mu wanda mun tuni waya sauran mutum biyu sun gudu ne suka kama ni. wace irin waya ce ka tona? Samu ta bulci. Ta ka ce? A'a. Ya aka yi? Ta gwamnati ce. Ka cira? Ka san yin haka laifi ne? Laifi ne. Ka yi kuma? Ya sunan ka ce? Ma'aruf Yusuf. Shekara ka nawa? 26. Kai a wace unguwa kake da zama? Makuda. Kai dan asalin Makuda ne ko zuwa kai? Makuda ne ke. Ba Makuda kake. Me sana'a? Kafin lokacin da jami'ai su kama ka fito ita wannan wuka. Ina ka sami ita wannan wuka da ka fito ka bi su da ita? Ita wannan tauci dama. Ta ga dama. Idan ka amfani da ita in ka fita irin wannan sana'ar da kake. To bayani ya bayyana cewa dama kun je wurin kusan karo nawa kuna tona waya? Karo uku. Kafin wannan shine na karshe a kama ku. Wannan shine na uku. Yi muka ji wannan ne na uku. Wannan shine na uku. To Ba ka hannun hukuma. Ya kake ji? Na takura. Ba daɗi. ka ce sana'a ka dako. Ya kwani. To me yasa baka tsaya ga sana'a ka kaɗai ba ta dako sai kuma da ka hada da isa wannan ɗabi'a? Wannan kaddara ce kuma ina fatan in Allah ya yarda wannan zai zama na ƙarshe. An taɓa kama ka da ma? Wani ce na kanka? Ka yi makaranta? A boko? Ban yi boko ba. To kuma daga gefe. Gaddafi matso. Gaddafi Sani dan asalin dan ƙauyen Kuringafa na ƙaramar hukumar Kafur da ke nan jihar Katsina. Ɗalibi ne wanda yake shekarar shi ta 4, ma'ana 400 level student a jami'ar Umar Musa Yar'adua da ke nan jihar Katsina. Shi Gaddafi a ranar wata talata 4 ga watan 6 2024 ya je ya shiga Block D na ɗakunan ɗalibai da ke wannan jami'a, a yayin da su kuma ɗaliban duk kusan suna hutu a lokacin, inda ya shiga ya buɗe ɗakin, ya shiga ya fasa silin, ya ciro wayoyi har kusan kala biyu. Akwai 2.5 mm electric cable ga can za ku gani daga gaba a ɗauri guda 5, sannan kuma akwai 1.0 mm electric cable wayoyin wutar lantarki kuma har guda 18 ga sunan ɗauri. Bayan ya tattara su ya fito zai tafi, Allah na shi ikon sai wani daga cikin ma'aikatan jami'ai sai ya gan shi, inda ya kokarin kai shi ga security wanda suke kula da wannan ɗakuna na ɗalibai, wanda su kuma da bisani bayan bincike suka hamlanta shi daga ɓangaren antibandal wanda yake kula da hana fasawa da lalata kayayyakin al'umma da na ɗaiɗaikun jama'a. Kamar yadda ne bayani, an samu almakashi a tare da shi gashi nan, da kuma torchlight da kuma waɗannan wayoyi har kala guda 2. Amma dai gashi nan bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka? Gaddafi Sani. Shekara ka nawa? 26 kai ma. Kai mutumin ina ne?
kai dan kuringafa ne, kuringafa karamar hukumar kafin ba, kai ɗalibi ne ko? Wane course kake karanta? Hausa. Aji na nawa kake? Na hudu ya kamata a ce muku, amma da yake na yi farin na last year. Na'am. Na yi Level 3 kake yanzu saboda kai da farin. To me faru gashi ka samu kanka a headquarter hukumar civil defense da ke nan jihar Katsina. Me ya faru kaka gashi kana nan gaban hukuma? Ni na shiga cikin blog mail hostel. Na je zan yi fitsari da fitilata sai na ga wani ɗaki a buɗe, na haska sai na ga wayoyi. Su waɗannan wayoyi da ake tuhuma ta da su sai na kwaso su da niyyar kai masu fuskar riga da na fito ba, sai muka haɗu da wani staff a ciki ya riƙe ni ya ba mu wasu security. To kai ɗalibi ne zaune kake a cikin hostel ko a wajen hostel kake zaune? Domin Allah ina kwana cikin makaranta. Amma kana da ɗaki a hostel ko waje kake da ɗaki? Abin da ɗaki a hostel dalilin rashin samun ne da bamba da wuri. To a waje kake zaune in na fahimta. To da kaga wayoyi me yasa baka nemi jami'ai baka nuna musu sai ka tattaro su ka sanya su cikin jikuna ka ɗaure ka taho da su? Babban kuskuren da na yi kenan da na ɗauko su da ne ya ɗauke in kanu. Ya ja tsoso yau. Wallahi ban sani ba. To ita shi almakashi da aka kama ka da shi da hitila su ko me kake da su? Fitila wannan domin haska na amfani da ita ne ya haska. Almakashi kuma fa? Shi kuma almakashi a nan kwamarin na gani. A kwamarin ka gani sai ka ɗauka? Kila saboda ka ɗan gyaggyara wayoyin kada su baka wahalar ɗauka. A ina kake zaune a waje? A wajen nan tsallaken titi wani gida ana ce mai kaza. A yawa ka biya? Hostel da yake an yi hutu ne kuma na dawo daga cikin gari na tadda ɗakin gidan an rufe sai na wuce cikin makaranta domin kwana da ita wannan babbar riga dawo na shimfiɗa a cikin kwamfurin na kwanta. Ka daga kana ɗalibi ka ji tsoron Allah me ya kai ka hostel cikin wannan lokaci? Kai ba hostel kake ba ɗan hostel bane ba. Kai ɗalibi ne. Ana hutu. Domin in kwanta ne. Wa ke biya maka kuɗin makaranta? Yana ne. Yana. Yana. Ya ba biya maka ne? A'a. Yana biya maka? Kana da kuɗin abinci a lokacin da ka ɗauko yau? A'a. Baka da su? Ina sai abinci za ka siya ko? A ni na ɗauko su ne domin Allah da ni an ba mu wasu babban kuskuren da ne da ban je na same su na faɗi musu cewa ga exit ba sai na ɗauko da hannuna shi ne babban kuskuren da A taɓa zuwa wajen hukuma? ban taɓa ba gaskiya. To shan taba? Maganar gaskiya ya ta amma tun kafin mu fara exam na daina. Banda taba ko na abu da kake tsakaninka da Allah? Tsakanina har ga Allah ɗiki. Amma duk ka bar sha ne? Idan na bar sha tun kafin mu fara exam. Maganar gaskiya. To shi wannan almakashi da aka samu wurinka na menene? Shi wannan almakashi a cikin kwamarin ɗin na gan shi. To me yasa ta dauka? Ɗauɗayi. Ɗauɗayi.